bako bako sallama mutuncin bako ne tunda na yi ko an masanin mutane sunana Umar M Sharif ne mai kiɗa da waƙar Hausa ne garin Kaduna aka haife ni hakuri ne gashi na burta kan dalili ne bako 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 na fito cikin gida wata rana zane je studio ma'aikata na tafiya nake na rike jitana sai na jiyo ana kiran sunana muryar budurwa ce ta bayana sai na tsaya ta zo har gabana ta ce da ni na gode Allah na yau ya nuna min mawaƙi na gari na zo da magana kwana uku na ta yawo cikin rana sai ta ce mini ka bani lambar waya in koma gida na ce ka wuri na bako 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 ashe a gida bata sanar ba bata ce da su za ta zo gurina ba neman ta ake ba inda ba a je ba sai gun aminiyar ta wacce suka saba ta ce da ita Kaduna za ta je Habiba ita dai M Sharif take duba sai suka ɗauke motar gida babba suka zo Kaduna don siyo duba yan sanda da rana kullum da su ake ta nema na baro